Gaishe ku jama'a, a yau zan nuna muku yadda ake hada abincin gargajiya na gasar Sin na饺子. Gashi a nan na shirya nama da kayan lambu na cabbage da mushroom wato lemarar kwadi da kuma flour da albasa da ginger. Wannan na'ura zai taimakawa kwaba flour. 总是说不出口，我对你最真实的感受。每次见到我，总是毫不在意。我想我已看穿你的心 ，Girl， 我想我们都在爱里降生。最细到想，心里却不停想念着彼此。Girl， I know 我该向前 make a first move， 告诉你。 上牙必须的卖，所有所有的sauran wasu suna dare. Baby, I just want to hold you, love you， 让我们谈成一对，释放，让爱自由。就让我们将对方拥入怀中。 To gashi wannan abinci na饺子ya shirya, da fatan wata rana za mu ci wannan abinci tare. Gaishe ku.